Tofa wata sabuwa yanzu wani ɗan sanda ya jefa kanshi cikin rigima bayan ya kashe wani ƙasurgumin ɗan bindiga mai garkuwa da mutane. Idan ba ku manta ba, irin waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, inda za ka ga wani lokaci wani zai je ya yi laifinsa can daban, a ƙarshe kuma wani ya zo wajen hukunta wannan mai laifi, shi ma a ƙarshe sai ka ga ya zama mai laifi. To lallai irin wannan ne ta faru da shi da wannan ɗan sanda uban taɓargaza. Bayan wani bawan Allah ya zo tasha karɓan wani kaya a wajen ‘yan Union, inda kuma baccin ya zo zai karɓi wannan kaya sai suka riƙe shi, inda suka ce lallai sai sun yi bincike sun tabbatar da shin mene ne a cikin wannan jaka, inda kuma bayan bincike ya fara zurfi sai aka gano cewar wannan jaka makamai ne a cikinta, wanda ganin haka lallai ‘yan Union suka fara tambayansa shin ina zai kai wannan jaka da ya zo karɓa, inda ya yi bayani filla-filla shi ma bai san ko mene ne a cikin wannan jaka ba. To amma kuma ‘yan Union suka nuna cewar lallai ba su aminta da shi ba, take yanke suka kirawo ‘yan sanda. To sai dai da kiran ‘yan sanda ne su kuma ba su tsaya wata ba, inda suka fara gudanar da bincike, wanda kuma wannan bawan Allah ya ce musu lallai shi wannan kaya ba nashi ne ba, an aiko shi ne kawai ya karɓa, amma kuma ya san wanda ya aiko shi, ya san kuma wanda zai kai mawa, inda ya fara roƙon ‘yan sanda da su ba shi dama domin ya je ya nuna wanda ya aiko shi. To amma kuma wannan ɗan sanda uban taɓargaza bai ba da damar haka ba, take yanke ya bindige wannan mutum a wannan guri, sai dai harbe shi da ya yi a wannan guri lallai abin ya tada hankalin jama'a matuƙa, ganin cewar lallai babu inda dokar ƙasa ta baka dama a matsayinka na jami'in tsaro dan an kama mai laifi ka kashe shi, sannan kuma kai ba jami'in tsaro ne ba, babu inda aka baka dama mutum duk irin laifin da ya yi lallai ka kashe shi, amma doka ta ba kowa dama zai iya kama mai laifi ya miƙa shi hannun ‘yan sanda, su kuma in sun kammala bincike su miƙa shi kotu. Alƙali ne kaɗai yake da hurumi ya yanke maka hukunci duk daidai da laifin da ka aikata. To amma kuma wannan ɗan sanda kwata-kwata bai yi haka ba, inda bai bi ƙa'idar aiki ba, kawai sai ya bi son ransa, kamar yadda kuma Hausawa suke cewa son zuciya ɓacin zuciya, domin wannan abu da ɗan sanda ya yi na aika-aika ba tare da dogon bincike ba ya kashe wannan mai laifi, to shi ma fa ya ja sanadiyar haka ya zama mai laifi. Tuni rundunar ‘yan sanda na jihar Delta ta kama wannan ɗan sanda uban taɓargaza, wanda kuma yanzu lallai an miƙa shi ta CID domin a je a ci gaba da gudanar da bincike, wanda kuma kowa san cewar a matsayinka na jami'in tsaro idan har kai kuskure irin haka lallai ka je ka aikata laifi wanda bai dace ba, irin wannan laifi da yanzu haka wannan ɗan sanda ya aikata, to lallai kowa san cewar fa ba ƙaramin mummunan hukunci ne ake yanke ma jami'an tsaro irin haka ba, kuma ga shi wannan ɗan sanda ya riga san da irin wannan hukuncin, amma son zuciya ya sa yi wannan aika-aika. To lallai shi ma sai ya gane cewar lallai shayi ruwa ne, duk da dai mutane tun da wannan abin ya faru da dama wasu suna cewa lallai ƙila bakin su ɗaya da wannan ɗan bindigan, kuma yana ganin yanzu idan ya kuskure ya ce zai tafi da shi ofis to asirinsa zai iya tonuwa, wanda kuma lallai ya san cewar idan asirinsa ya tonu lallai ba za a taɓa raga mashi ba. To ana ganin dalilin da ya sa kenan yi amfani da wannan dama, tun da aka ce an kama wannan mutum ana zarginsa, maimakon ya bari a yi dogon bincike domin gaskiya ta yi halinta, sai bai bari ba, take yanke ya bindige sa. Ana ganin lallai ya yi haka ne domin ya rufa ma kanshi asiri, in yi haka babu wani abu da zai faru, wanda kuma abin da ya manta shi ne lallai yanzu ba fa wanda ya fi ƙarfin doka, kuma duk wanda ya laifi lallai dole doka ta hukunta shi, ko jami'in tsaro ko ba jami'in tsaro ba, kamar yadda shi ma wannan wanda yake an kama shi ba jami'in tsaro ne ba, amma kuma aka gan shi da bindiga, wanda kuma lallai aka turo shi a matsayin shi da ɗan sanda ya zo ya bincike shi, amma ba a ba shi damar ya kashe shi ba, sai ya zo ya gaban kansa ya kama shi kashe shi. Shi ma ya san wannan abin da ya lallai fa doka ba ta taɓa shi ba, kuma doka sai ta yi aiki a kansa, kuma ko da wani lokaci abin da yasa kake gani duk mutum in ya laifi ake kama shi ana hukunta shi, ana yin haka ne dan gaba, domin idan ba hukunta shi ba gobe wani jami'in tsaron shi ma zai iya zuwa ya irin wannan aika-aika, duk da ya san cewa ba daidai ne ba, amma idan aka hukunta shi to kaga wani zai kiyaye shi ma ba zai haka ba, ko a cikin jami'an tsaro ko kuma a cikin wanda ba jami'an tsaro ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kamar tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing din bidiyon nan, kai like, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Da kuke gani hoton nan da na ɗaura a Onitsha ne, wani matashi mai suna Mene Ogidiko ya je ya karbi sako a park
da ya karbi sako a park sai 'yan union suka ce masa ba su yadda da sakon nan ba, sai ya bude a gabansu sun ga mene yake ciki. To shine da suka sa shi ya bude, da ya bude sako sai aka ga bindiga ne kirar piston a cikin sakon. To shine sai suka tada hayaniya, aka je aka nemo jami'an tsaro, polisa kenan ba, suka zo aka mika ma shi wannan ofisan da kuke gani hotonsa a wurin, ofisa Nuhu Usman, aka mika masa shi akan aje a yi bincike. Don shi matashin ya ce an turo masa ne sako, sannan kuma ya karba ne zai kai ma wani. To shine sai aka danka ma shi ofisa Nuhu Usman akan cewa aje a yi bincike. To shi kuma ofisa Nuhu Usman da ya bar wurin, da ya je gaba, ya je dan taba shi kaɗan, kawai sai ya harbe shi har lahira. To aka dinga kiraye-kiraye, to godiya ga Allah dai yanzu an kama shi ofisa Nuhu Usman, don ya kamata a ji mene dalilin nashi, da maimakon a yi bincike ba bincike aka yi ba. Kaga inda an yi bincike, tunda shi matashin ya ce ai an turo shi ne, an aiko masa ne, kaga za a ji waye ne ya aiko masa bindigan, sannan kuma za a ji wurin waye ne zai kai. To amma yanzu fa ba a ji wurin waye ne ya turo masa ba, ba a ji waye ne zai kaiwa ba, kawai an harbe shi. To kaga abin bai yi yanda ake so ba. Ina ga wannan aiki aiko police din da aka dauka yau dai ba zai yi wannan aikin ba.